Jama'a barka da sake saduwa da ku. Ga takaitattun labarai. Bankin Kuda na Najeriya yayi asara sama da Naira biliyan 6 a shekara ta 2021. Flutterwave yana ba da damar biyan eNaira akan dandamalin sa. Bitcoin ya sake zamewa ƙasa da dala 20,000. Kuda Microfinance Bank MFB wani bankin neo bank da ke aiki a ƙarƙashin lasisin Bankin Kananan Kuɗi na Najeriya ya ci gaba da yin asara a shekaru biyu da suka gabata. A ƙarshen shekara ta 2021, kamfanin ya yi asara Naira biliyan 6 miliyan 92 da 554 da 866, wanda ya karu da kashi 602 daga 860. Asara miliyan 8 da Naira 62 ne ta yi a shekara 2020, a cewar rahoton kuɗi ta Kabal. Bayan an cire duk wani kuɗaɗen da aka kashe, kamfanin ya rufe shekaran a cikin asara mai yawa, tare da babban asarar kirkira ko lahani, da kuma kashe kuɗin aiki ya ba da gudunmawa mafi yawan asara. Rahoton ya ce lamun da ba a biya ba NPL da kamfanin ya rubuta ya yi yawa ɗan jin daɗi da aka lasafta a cikin kashi 69, kuma wannan kamar yadda aka zatta ya sa bankin neo bank ya kai ga rauni mai yawa wanda ya kai sama da Naira biliyan 2. Flutterwave, babban kamfanin fasahar biyan kuɗi na Afirka, ya sanar da cewa a yanzu 'yan kasuwa za su iya karɓar kuɗin eNaira daga abokan cinikinsu a kan dandalinsu. Wannan kari ne ga sauran hanyoyin biyan kuɗi na yanzu a kan Flutterwave game da katunan tura kuɗi bata ta Flutterwave da sauransu. eNaira kuɗi ne na digital da babban bankin Najeriya ke samarwa da kuma tsara shi a matsayin hanyar musayar kuɗi da adana kima. An kaddamar da shi a ranar 25 ga Oktoba ta shekara 2021, kuma masu amfani suna iya samuwa ko ba tare da asusun banki ba, saboda kawai suna buƙatar yin rajista da shiga wallet ta hanyar wayar hannu eNaira. Dan kammala ma'amaloli a kan Flutterwave, masu amfani za su iya bincike lambobin QR ko samar da alamu lokaci guda ta amfani da app din. Flutterwave yana ba da fasaha, abubuwan more rayuwa da ayyuka don ba da damar kasuwancin duniya. Masu ba da service na biyan kuɗi da bankunan Pan-Africa don karba da aiwatar da biyan kuɗi a kan kowane tashoshi kamar web, mobile, ATM da POS. Dalilan Flutterwave na iya ba da damar zabbin biyan eNaira a kan dashboard ɗinsu don amfanin abokan cinikinsu. Bitcoin a ranar Lahadi ya ragu da kashi 1.54 zuwa dala 19,804, yana zamewa daga alamar dala 20,000 bayan ya rasa dala 310 daga lokutan baya. Mafi girma kuma sananin cryptocurrency a duniya ya ragu kashi 58.9 idan aka kwatanta da dala 48,234 na shekara a ranar 28 ga Maris. Ether, sabar kuɗin da aka hada a cibiyar sadarwa Ethereum blockchain, ya ragu kashi 3.2 zuwa dala 1,422 a ranar Lahadi, ya rasa dala 47 a lokutan baya. To jama'a, mun gode da kasancewa tare da mu. Kar ku manta ku danna maballin subscribing idan ku sabon zuwa ne don sanarwa na bidiyo na gaba. Daga nan gidan talabijin DABA, Amina ke cewa ku jima lafiya.